Assalamu alaikum rahmatullah. Sunana Zinata Abdullahi Ali Bebeji, wacce aka sani da Hajiya Zulai Bebeji. Hajiya attajira, jaruma mai takarar unguwa a masana'antar Kannywood, kuma producer mai shiryawa mai kamfanin Bebeji Film Production. Saboda haka ma'abota kallon mu ina sanar da ku cewa akwai shiri da na shirya tsarawa na tarihin magabata, wanda zan dinga ɗora muku shi akan channel dina, wato Gimbiyar Mata TV. Wannan shiri sunansa Musan Kanmu. Zan dinga karanto littattafai kala-kala, saboda ni dinnan ma'abuciyar karance-karance ce da bincike akan tarihi da adabi na Hausa. Ku bibiye mu, insha Allah za ku ji daɗin wannan shiri namu. Masoyan mu, kar ku manta ku bibi channel ɗinmu mai suna Gimbiyar Mata TV. A danna mana ƙararrawa, ai mana lakin. Mun gode, Allah ya bar ƙauna, masha Allah.